Barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, channel din Yusuf T.B. Tutorial ɗinmu na yau za mu yi bayani ne akan yadda mutum zai iya gane wannan element ɗin yana wani group ne. A element, kowane element da muke da su zai kasance za a ga wani element yana group 1, ko wani yana group 2, ko kuma wani element ɗin yana group 3. To yau za mu yi bayani ne yadda mutum zai iya gane element a wani group yake, ta yadda za ka iya nemo group ɗin element. Sannan kuma na biyu shine za mu sake bayani akan yadda za ka iya gane wannan element ɗin yana wani period. Idan misali aka ce wannan element ɗin iya group 1, to kuma yana period nawa ne. Sannan kuma na ƙarshe za mu sake bayani kuma akan yadda za ka iya gane element ɗin a wani block yake, yana P block ne, yana S block ne, ko kuma yana D block ne. Yanzu za mu fara misali akan sodium. Sodium wanda yake da symbol nasa shine Na. Atomic number sodium kuma element ne wanda yake atomic, yana da ke da atomic number 11, ma'ana yana da 11 atomic number. Da farko shine za mu fara cire electronic configuration na wannan element din. Ta ake cire electronic configuration na element? Ana cire electronic configuration na element hanyoyi guda biyu. Da farko za mu yi amfani da wannan shell din mai shell nan na farko yana daukan electron guda biyu. Idan ya dauki electron guda biyu ya riga da ya cika, sai kuma an bude shell din gaba. Shell din na gaba kuma yana daukan electron guda 8 ne, ya danganta da yawan electron da kake da shi. Misali sodium muna da 11, to wannan shell din na farko yana daukan electron ne guda biyu. Daga guda biyu ya cika, sai da bude shell din gaba. Da farko za mu saka electron guda biyu, saman nan za mu ce mun saka electron guda ɗaya, ƙasan nan za mu ce mun sake saka electron guda ɗaya. To wannan shell din farkon ya cika, ba zai yi ƙara masa wani electron ba, sai dai a bude shell din gaba. Shell din gaba shi kuma shine kamar haka. Shi kuma shell din gaba yana daukan electron guda 8 ne. In ya dauki 8 shi ma ya cika, ba zai yi kuma ya ƙara daukan electron ba, sai dai an bude shell din gaba. Idan muka ce mu saka electron 8, tunda muna da guda biyu, idan muka sake zuba 8 muka ce mun sa 1 nan, mun sake sa electron 1 zama electron 2. Idan muka da ƙasa muka sake sa electron 2 1, muka sake sa electron 1 zama electron 4. Idan muka da nan side din muka ƙara sa electron 1, muka da side nan muka sake sa electron 1, shi ma ya cika. Idan muka da nan muka sake sa electron 1, nan muka da muka sake sa electron 1. Idan kun duba za ga electron guda 8 ya dauka. Sama muna da 2, ƙasa 2 ya zama 4, gefen muna da 2 ya zama 6, nan gefen muna da guda 2 ya zama 8. To shi wannan idan aka zuba mar 8 ya cika, ba zai a ƙara mai wani electron ba, sai dai a bude shell din gaba. To amma ya danganta da yawan electron da kake da shi. Mu anan muna sodium muna da electron din mu ne guda 11. Yanzu anan electron nawa muka zuba? A ciki mun zuba guda 2, a waje mun zuba 8, ya zama guda 10. Misalin shine 1 2, muka ce 3 4 5 6 7 8 9 10, mun zuba electron guda 10. A waje 8, a ciki kuma muna da guda 2 10. Mu kuma nan gurin muna da electron din mu guda 11 ne. To yanzu akwai ƙarin electron 1 da ya kamata mu ƙara. To yanzu next sai mun sake bude shell din gaba, saboda wannan shell din ya cika kamar haka. To yanzu mun sake bude shell na gaba. Electron din mu muna da guda 11, amma nan gurin mun zuba guda 10, saura ɗayan sai mu sake ɗora shi nan. Ya zamanto muna da electron guda 11. Idan kuma ba wannan hanyar bane da zaka nemi electronic configuration na element, to zaka yi amfani da wannan hanyar. Shi kuma akwai hanya na Auber principle, wanda zaka dauki 1s, then 2, then 2s, then 2, then 2p, 6 na 3s, zai bamu 1. Idan ake neman wannan electronic configuration na Auber principle din nan, wannan d inda s take tana daukan electron ne guda biyu. Kamar yadda wannan shell din farkon yana daukan electron guda biyu, daga guda biyu ya cika sai da shell din gaba. Wannan na biyu kuma daukan guda 8 ne, idan ya cika sai da tafi next. To shi ma d inda s take tana daukan electron ne, minimum ɗinta guda biyu take dauka.
idan ta ɗauki electron guda biyu da s ya cika, za ta iya ɗaukan ɗaya, za ta iya ɗaukan biyu, daga biyu ta cika sai ta tafi wani shell. To din da s take in kun kula guda biyu muka saka mata. p kuma duk inda p take ita kuma tana ɗaukan electron ne guda shida, za ta iya ɗaukan ɗaya, za ta iya ɗaukan biyu, uku, hudu, biyar, da ta je shida ita ma ta cika sai a tura ta gaba. Nan s kuma still gashi mun sa mata 1, shine ce s tana ɗauka daga 1 zuwa 2, ita kuma p tana ɗaukan daga 1 zuwa 6. To yanzu ana idan muka duba za mu ga nan ma mun samu electron ɗinmu guda 11 sun hau. Idan muka ce nan muna da 2 a haɗa da 2, nan muna da 4 a tara da 6 muna da 10, ga ɗaya nan gurin muna da 11. Wannan su ake cewa electronic configuration. To yanzu mun cire electronic configuration na element. To yanzu kuma abu na farko za mu duba mu ga to wannan element ɗin a wani group yake, yana wani group ne, sannan wannan element ɗin yana wani period ne, yana wani period, sannan kuma wannan element ɗin yana wani block ne, yana p block ne, s block ne, ko kuma d block. Mu fara da group. Idan muka da nan gurin shine ta inda ake gane element iya group 1 ne ko 2 ko 3 shine zaka duba idan a wannan hanyar kamar wannan electronic configuration din inda electron shell din karshe, yawan electron din da kake da shi shine group ɗinka. Shell din da yake na karshen nan, electron din da yake kansa idan ka kirga su gaba daya su ne group din wannan element din. Yanzu idan muka duba shell din mu na karshe electron nawa ne akai, electron din mu guda ɗaya ne akai, da haka sodium iya group 1 zai zama iya group 1. Idan kuma misali shell din mu guda karshen nan electron guda 5 ne, iya ma'ana wannan iya group 5. To amma yanzu a nan a wannan shell din namu na karshe electron din mu guda ɗaya ne akai, wanda shine cikon na 11. To wannan electron din guda ɗaya shine yake nuna maka cewa sodium din yana group 1 ne. Idan kuma muka dawo kan wannan shell din shine shi kuma zaka duba a wannan nambobin naka na ƙarshe, namban nan taka ta ƙarshe last s nan taka, lambar nan taka ta ƙarshe namba nawa ne akai. Yawan nambar da take kan abin da yake ƙarshe shine yake nuna maka cewa wannan abin shine group. A wannan s din muka duba ƙarshen ta lambar da take kai zamu ga 1 ce, da haka shi ma wannan iya maka indicating din cewa wannan element din yana group 1 ne. Kaga yanzu anan sodium yana group 1. Idan muka na magana period kuma shine za ka duba idan ka ɗauki wannan hanyar na zana electronic configuration ɗinka, idan za ka gane period a nan gurin shine wannan cycle da kake buɗe, yawan cycle ɗin shine period ɗinka. Yanzu mun buɗe cycle guda 3 a sodium, cycle 1, 2, 3, wannan iya nuna maka cewa wannan element ɗin iya period 3, 1, 2, 3. Cycle ɗinka, yawan cycle ɗinka da ka buɗe shine period ɗin wannan element ɗin. Idan misali a ce cycle ɗin guda ɗaya kaɗai muka buɗe, to wannan iya nuna maka cewa iya period 1 ne. Amma cycle biyu ka buɗe iya nuna maka cewa yana period 2. Amma mu namu yanzu mun buɗe cycle guda 3 ne, 1, 2, 3. Wannan iya nuna maka cewa sodium yana period 3. Idan kuma ka ce za ka bi wannan hanyar za ka duba, shi kuma idan kuka duba mun sa 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1s2, 2s2, 2p6, then 3s. Za ka duba number nan ta ƙarshe 3 ce, 4 ce, 7 ce, yawan abin da yake na ƙarshen nan, lambar da take highest ta ƙarshen nan ita take nuna maka cewa period. A nan mun ce wannan cycle da ka yawan buɗe shi shine period ɗinka 1, 2, 3, period 3. Nan gurin kuma lambar da tafi kowace yawa ita ce period. Lambar mu ta ƙarshe ce yana 3, period 3. Da haka sodium yana nuna maka yana period 3. Idan muka da block, akwai s block, akwai p block, akwai d block. Idan muka duba sodium za mu yi amfani da wannan, za mu ga wanne alphabet ne yake ƙarshe, p ne take a ƙarshe, ko kuma d ce a ƙarshe, ko kuma s ne a ƙarshe. To wanda yake a ƙarshe shine yake nuna maka wannan shine block. Da haka a sodium s ce a ƙarshe ba p ba, s ce a ƙarshe, da haka iya nuna maka cewa sodium yana s block. Wannan shine misali na sodium. Idan muka ce kuma za mu dawo misali kamar akan aluminium,
aluminium. Aluminium din symbol ɗinsa shine Al, shi kuma atomic number sa shine 13, ma'ana 13. Idan muka ci za mu sake amfani da irin wannan method din, shi ma buɗe masa shell ɗinsa na farko. Mun ce shell ɗin farko iya ɗaukan electron ne guda biyu, daga biyu ya cika ba za mu ƙara ba sai mu buɗe wani shell. To gashi mun sa electron guda biyu. Mun tafi shell ɗin gaba, shell na gaba kuma ɗaukan electron guda 8 ne, ya danganta da yawan electron ɗinka. Za mu sa 8, nan mu sa electron ɗaya, nan mu sake sa ɗaya, nan mun sa ɗaya, nan mun sa ɗaya, nan mun sa ɗaya, nan ma mun sa ɗaya, nan mun sa ɗaya, nan ma mun sa ɗaya. Muna da electron guda 8 a waje, ciki ga biyu ya zama electron ɗinmu guda 10. To mu kuma na electron ɗinmu guda 13 ne. Da haka sai mun sake buɗe wani shell. Shell ɗinmu na gaba shine in muka sake buɗewa, za mu ƙara electron guda ɗaya nan, sai mu ƙara electron guda ɗaya, ya zama muna da electron guda 12. Mu kuma na 13 ne, sai mu ƙara guda ɗaya ko a nan gefen ko a can ko ma a ina. Yanzu a nan gurin mun saka electron ɗinmu guda 13, mu kirga ciki muna da guda biyu, ɗaya biyu, tsakiya muna da nan ya zama 3, ya zama 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Idan muka yi wajen muna da 11, 12, ga ɗaya muna da 13. Yanzu a nan gurin wannan shine electronic configuration idan za mu yi amfani da mai shell. Idan muka dawo kuma mai over principle, za mu ce 1s, mun ce da s take tana ɗaukan daga 1 zuwa 2. 1s2, za mu ci muna da 2s2, muna da 2p6, then muna da 3s2, sannan muna da 3p1. Idan muka kirga za mu ga nan muna da 2, ga 2 ya zama 4, muna da 6 ya zama 10, muna da 2 ya zama 12, muna da 1 ya zama 13. Abin lura a nan gurin shine kamar kai ga nan tukuna shi ma za mu duba group nawa yake, za mu duba period a period nawa yake, sannan za kuma mu duba kuma block, yana block nawa ne, yana s block ne ko kuma yana p block. Yanzu za mu duba group shine na yi bayani kan cewa electron din da yawan electron din last shell din da muke da shi, electron din da suke kansa in muka kirga yawan electron din shine group din mu, yawan electron da suke waje sune group. Idan muka duba wajen muna da electron 1, muna da 2, ga 1 muna da electron guda 3. Wannan yana maka indicating cewa aluminium yana group 3. Idan muka rata wannan bangaren kuma idan ka cire electronic configuration ɗinka a haka, idan ƙarshen ya baka p, to ba zai ka ɗauki lambar take kan p ba, sai ka dawo baya, dole akwai s, su za ka haɗa kai process shine da baka group, sakamakon saɓani da wannan. Shi idan wannan s ce ita kaɗai a waje, abin da yake kan s ɗin shine group ɗinka. Amma idan kuma p ne, ba zai ka ɗauki abin da yake kan p ba, dole sai ka dawo baya, abin da yake kan bayan zai kasance s ne, sai ka haɗa lambar take kan s da lambar take kan p, ita ce za ta baka group. Da kan nan za ka ja sai kai plus. In ka ce 2 plus 1 zai baka 3, muna da group 3 a nan, kamar yadda a nan gurin kuma muna da 1, 2, 3. Aluminium yana group 3. Mu koma period. Idan muka period kuma na ce yawan shell na da kake budewa shine period ɗinka. A nan mun bude shell nawa? Mun bude shell 1, 2, 3, mun bude shell 3, kaga yana period 3. Idan muka da kan nan kuma za mu duba last number da muke ita nawa ce, ita ce highest number, muna da 3, to nan ma yana da period 3. Idan muka da kan block sai mu duba last alphabet ɗin me a wajen, s ne ko p ne ko d. Last na ƙarshen namu muna da p, da haka aluminium yana p block. Wannan shine misalin yadda ake bambance group. Mun ba da misali da sodium da kuma aluminium. Abin lura a nan gurin shine yanzu a nan muka duba sodium iya group 1 period 3 s block. Idan muka duba kuma aluminium iya group 3 yana period 3 don yana p block. Yanzu a nan gurin za mu iya cewa da group din sodium da group din aluminium ba ɗaya bane, sun bambanta, amma period din su ɗaya, wannan iya period 3, wannan iya period 3. Shi ne zaka ji ana cewa element din da yake da the same period but different group.
period ɗinsu they are the same 3, but the different nasu is the group ne shine bambancinsu. Wannan shine tutorial ɗinmu na yau. Mun gode da kallon wannan